mutane suna cewa bola shara ce, ba abin kulawa ba ce. Sai dai ni kuma na samu akasin haka. A nan na samu duk wani tunani na duniya da kuma nazari da halin rayuwa yau da gobe. Wanga takalmi ne. Kun san me yasa na ce takalmi ne? An yi jiwa da shi ne. Haka zalika, amma har yanzu yana iya kare ƙafa idan ka sa shi. To wani darasi, ɗan uwa, idan duniya ta yi watsi da kai ba yana nufin ka zama banza ba ne. Misali zan baka, wasu suna cikin biro amma zuciyarsu shara ce, wasu kuma suna cikin shara wato bola amma zuciyarsu zinariya ce. Daraja ba ta wurin inda kake, daraja tana cikin abin da kake da kuma yadda za ka koyi ka tsaya da kanka. Shuta shugaba uban gwamnati ne. Allah ya sa mu gane darasi akan rayuwa.